الله أكبر الله أكبر. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga a nan cikin garin Bauchi na jihar Bauchi, a wannan yammaci na ranar Lahadi 9 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1435, kuma wanda ya zo daidai da 6 ga watan 7 miladiya ta 2014, a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke tafsirin alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin suratul Isra. Kafin mu shiga ayoyin da za mu fassara su a wannan zama da izinin Allah, ga kaɗan daga cikin tambayoyi. Wannan yake cewa assalamu alaikum, ce malam naji kayi bayani akan dukiyar maraya, to kamar wanda shi ya cancanta da ya rike dukiyar maraya, yake cewa sai bayan ya rike ya saya masa dabba, da wannan dukiya sai kuma dabbar ta mutu, to ya matsayin wannan yake? Shi ya saya ne da niyyar dukiyar maraya da ta ci gaba, sai kuma tsotsayi ya fada akan ta mutu, to wannan babu komai, ba shi ya kashe ta ba, kuma da kyakkyawan niyya yayi. Da Allah ta'ala yake cewa yas'alunaka 'anil yatama qul islahun lahum khair fa in tuqalituhum fa ikhwanukum wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih wallahu ya'lamu al-mufsid min al-muslih. Allah ya san niyyar kowa, ya san da wace niyya ya sayi dabbar. Ya sayi ta ne da niyyar gyara, da niyyar ya taimaki wannan marayan, da niyyar ya kula masa da dukiyarsa, ya tsare masa da dukiyarsa, ya haɓaka masa ita. To kuma sai tsotsayi ya gitta, dabbar ta mutu, saboda haka kaga wani abu ne ba daga ɓangarensa ba. Allah ya ce wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ta'ala ya san mai barna, ya san kuma wanda yake da niyyar gyara, saboda haka shi da niyyar gyara yayi, Allah ya sani, mun kuma da niyyar barna ma yayi, Allah ya sani, saboda haka wannan ba zai cutar da shi ba insha Allah. Wannan kuma yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, malam idan nayi hamma ina cewa a'udhu billah, idan nayi miƙa ina salati, idan nayi gyatsa kuma ina hamdala, to shin hakan ya halatta? To babu shakka abinda ya shafi hamma, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce hamma daga shedan ne. don haka idan ɗayanku yana hamma, to ya yi ƙoƙari ya gintse in zai iya, wato ya riƙe ta ko ya sa hannunsa a kan bakinsa. falyakzim mastata'a, idza tata'aba ahadukum falyakzim mastata'a wal yada' yadahu ala famihi fala yaqul ha fa inna ash-shaytana yadhaku min. hadisin ya tabbata cikin sahih bukhari da muslim, hadisin abu huraira radiyallahu ta'ala anhu. saboda ka annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ta hamma daga shaydan ne,
idan ɗayan ku yana hamma to ya kokari ya gintse ya rike ta ko ya sa hannunsa akan bakinsa wato ya rufe bakinsa kai ya wangala bakinsa yana hamma. Idan yana haka shaydan dariya yake masa. A wata ruwayar ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa inna shaytana yadkhul, in ya hangama bakinsa maimakon ya sa wani abu ya rufe ko gefen rigarsa ko tafin hannunsa ko ya yi kokari ya danne hammar, idan ya bari haka a buɗe to shedan zai iya shiga. In ba shiga ba zai iya masa dariya, kuma sifa ce manzar ne qabih, ba kyan gani haka ka wangala baki cikin mutane haka kana hamma. To wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Baya ga haka bai ce kai wani abu ba. A hadisin ya zo da batun atishawa, yace idza atasa inna Allaha yuhibbu al-atas wa yakrahu at-tafa'um fa idza atasa ahadukum falyahmadillah. Idan ɗayan ku ya atishawa to ya gode wa Allah. Sai yace fa idza tasa'aba falyakdhim mastata'a. Kaga anan bai ce idan yayi hamma yace a'udhu billahi ba wannan umarnin. Sauraka kaga sunna bata zo da wannan ba. Wasu daga cikin malamai suka ce idan ya duba cewa ai ita hamma din tunda daga shedan take, shi kuma shedan duk abinda ya bujiro maka da shi to yi kokari ka nemi tsarin Allah daga gare shi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duba da cewa daga shedan ne ka nemi tsarin Allah, wasu suka ce la ba'as, amma ka san cewa ba fa sunna ba kai. Wannan Sheikh Ibn Baz ya ba da wannan fatawar, amma shi Sheikh Muhammad Salih bin Uthaymeen shi yana ganin cewa tunda dai ana hamma a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wai yanzu aka fara hamman nan ba, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce in kun yi hamma ku ce a'udhu billahi ba, kuma shi magana shedan din to kai bai dace ka fito da wani abu ka kara ba. To shi yana ganin tunda har akwai al-muqtadi qa'im, duk abinda akwai dalilin sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai sababin sa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma bai shar'anta wani abu ba dangane da wannan abin, to yanzu wani bai isa ya zo shar'anta ba. Saboda ka shi yana ganin ba a faɗa, saboda haka sai kai abin da aka ce kawai ka kame bakinka ko ka rufe bakinka. Wannan shine abin da sunna ta koyar. Abin da ya shafi miƙa, ni ban ga wani hadisi ma da ya magana miƙa ba. Saboda haka kaga inda akwai da ka samu inda aka ce in kai miƙa kuma ka ce kaza, shi ma ba wani sunna da yazo na kai salati, ba a samu wannan daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Gyatsa, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi maganar gyatsa cewa idan ɗayan ku ya gyatsa yayi kokari ya rike ta, wato kada ya zama yana ta gyatsa ko da yaushe haka cikin jama'a kowane lokaci. Amma shi ma ba a shar'anta cewa in ka yi gyatsa ka ce alhamdulillah ba, shi ma babu wani nasi da nuna cewa idan ɗayan ku ya yi gyatsa ya ce alhamdulillah. Saboda haka abinda ya tabbata shine abinda ya zo na atishawa shine wanda aka shar'anta, idan ka yi ka ce alhamdulillah, wanda ya ji ka kuma ya ce maka yarhamukallah, kai kuma ka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Wannan kuma yana tambaya ne, yana son ƙarin bayani akan wace irin ulcer ce za ta hana mutum yin azumi. Yake cewa dan waɗansu sukan fake da ulcer su ce za su ciyar. To abinda Allah ta'ala ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhra, wanda duk ba shi da lafiya a lokacin azumin Ramadan ko yana kan halin tafiya, Allah ta'ala ya ce fa iddatun min ayamin ukhra, to ya rama a wasu kwanakin daban. Wannan rashin lafiya wacce mutum zai warke, to kaga zai iya samun wasu ranaku da zai rama. Idan rashin lafiya ta zama rashin lafiya ce da yurja bur'uhu, ana ganin za a warke, ko da ulcer din ce takan yi tsanani wani lokaci kuma sai ta zo mutum da sauki. Su masu yin ulcer din, shi wanda yake da ulcer din ya san irin ulcer da yake ci. Akwai ulcer da takan zo masa wani lokaci ta taso ya sha wahala, wani lokaci kuma ya dade ma kamar baya yi.
to kaga wannan ya san yana da wasu kwanaki da zai iya samun kanshi cikin lafiya da zai iya ramawa, to wannan kaga ba za a ce ciyar ba. Dukkan wata rashin lafiyar da za ta lafa a samu saukinta, to wannan ta shiga cikin fa'idatun min ayyamin ukhra. Rashin lafiyar da ba za a warke ba aka fidda tsammani, aka je aka duba, likitoci suka yi gwaje-gwaje suka ce to wannan sai dai kawai dai a yi ta shan magani saboda a samu relief, amma dai a warke ba zai yiwu ba. Shi karan kansa zai iya sani tunda abin a jikinsa yake, ya san cewa ko da ya yi attempting wani lokaci ya yi yunkurin zai yi, sai ya ga cewa ya kasa. To idan ya fahimci cewa haka abin yake, to shi kenan ya shiga ƙarƙashin wa'alar lazina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, sai ya ciyar, sai ya rika ciyar da miskini a koda yaushe. So mutum shi zai wa kansa hukunci, ni da kai ba za mu iya wani hukunci ba, kowa zai wa kansa hukunci ne. Ba za ka yi duba mai ulsa ba ka ce ulsar ka ta ƙarya ce, ulsar ka ta kaciyar ce kawai, ulsar ka ta kaci nama ce, ba ulsa ba ce ta gaske, ko ulsar taka kawai ulsar damusa ce, ulsar nama. To wannan bai dace wani ya yi wani hukunci da wannan ba, shi tsakaninsa ne da Allah. Ta ita rashin lafiyar, magana mafi inganci, rashin lafiyar da za ka ajiye azumi, wannan tsakaninka ne da zuciyarka, ba wani wanda zai shiga ciki. Maganar cewa da wasu suke cewa wai sai an je gurin likita musulmi mai tsoron Allah ya ce ba za ka iya azumi ba sannan ya halatta ka ajiye, wannan ba wani dalilin da ya nuna haka. Allah ta'ala laqin marad, man kana minkum maridan, saboda ka duk abin da sunan shi rashin lafiya ne, a shar'ance ya baka damar ka ajiye azumi. In dai sunan shi marar, ba a ce sai marar din da likita ya ce ba za ka iya azumi ba, shi ya halatta maka ka azumi. Babu inda aka faɗa ka, babu wani nassin da ya kawo wannan. Nassi abinda ya itlaki shine al-marad, duk abinda ake cewa rashin lafiya. So kai kaga cewa wannan rashin lafiyar ba za ka iya azumi ba, ko kana ga in kai azumi za ka sha wahala, ko zai jigata ka, ko kana da wasu magunguna da za ka buƙace su da rana, to wannan kai za ka iya ba wa kanka wannan hukuncin. To shi kenan sai ka ajiye, illa iyaka ka sani bashi ka ci, fa iddatun min ayyamin ukhra, za ka biya, ba wai ka sha a banza ba, sai idan rashin lafiya ce wacce babu warkewa tare da ita. Saboda haka maganar wasu sun fake ko ba su fake ba, wannan tsakaninsu ne da Allah, ba za ka iya sanin cewa sun fake ko ba su fake ba. Yana son ƙarin bayani dangane da wutirin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a yi sallar wutiri raka'a uku kamar magariba. Abinda ake nufi da ka yi wutiri kamar magariba shine da zamana ka yi raka'a biyu, ka zauna ka yi tahiya, ka tashi ka kawo ɗaya, ka zauna ka yi tahiya, ka yi sallama. Ai haka ake sallar magariba. Kaga babu sallama tsakanin raka'a biyu da kuma raka'ar ƙarshe. To wannan ita ce aka hana, irin wannan aka hana. Ka yi biyu, ka zauna ka yi tahiya, sannan ka kuma tashi ba ka yi sallama ba, ka kawo wata ka zauna ka yi tahiya. To ka yi wani abin da ya kama da sallar magariba, wannan shine aka hana. Amma inda za ka yi biyu, maimakon ka zauna sai ka miƙe, sai ka kawo ɗaya, sai su zama uku, sannan ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama, to wannan babu komai. Wannan sunna ce don kayi haka ba ka saba wa sunna ba. Wato kayi ukun a jere gaba ɗaya, babu zama tsakankanin raka'a ta biyu da raka'a ta uku. Ko kuma kayi biyu ka zauna kai sallama, sannan ka tashi ka kawo ɗaya ka zauna kai tahiya kai sallama. Kaga nan ma ba ka yi wani abu da yake kama da sallar magriba ba. Sai wani da yake tambaya game da faɗar Allah da yake cewa wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira, wato inda Allah ta'ala ya nemi da yayi wa iyayensa addu'a, yace kamar yadda suka rene shi suka tarbiyance shi yana yaro. Sai yace to idan ya kasance ɗaya daga cikin su ya wulakanta yaron, wato misali tun yana yaro mahaifinsa ya bar shi, yake kulawa da shi har ya girma, ba karatu ba sana'a, to ya matsayin abin yake? Shi in yayi haka yayi laifi, shi uban yayi laifi, kai kuma
matsayinka na ɗansa yana nan ba zai tashi ba. Ko da ya yi maka wani abu wanda kake ganin ya tauye maka haƙƙinka kana yaro, amma dai kakka manta ya baka ci da sha'ai, bai barka ka mutu ba da yunwa, ya baka sutura kasa, bai barka tsirara ba. To kowanne ma ai ya isa ka yi masa addu'a. Saboda haka uba ne ko da ya yi maka laifi, annabi Ibrahim a.s. sai da ubansa ya kore shi ma, cewa hajurni maliya, sai da ya kore shi ya ce ka ɓace min da gani, sannan daga lokacin ne ya fara cewa sa'astaghfiru laka rabbi, zan nema wa maka gafarar ubangiji na. Saboda haka koda ya maka laifi, wannan ba shine zai sarayar da haƙƙinsa na uba ba, yana nan a matsayin uba, kuma ya cancanci ka ci gaba da yi masa addu'a, ka nemi Allah ta'ala ya gafarta masa. Kai zaka fi kowa murna, kai zaka fi kowa farin ciki yau ka ganka kai da shi a cikin gidan aljanna. Ba za ka ji daɗi ka so ba a ce kai ka tafi aljanna mahaifinka ya tafi wuta. To tunda ko haka ne, kaga ya kamata ka ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya yafe masa laifin da yayi. To akwai wanda shi kuma yana tambaya ne game da aikin mace, yake cewa wani abu ne da ya shafi tsakaninsa da iyalansa. Ya ce matarsa ce ta takura masa cewa sai ta yi aiki, wato sai ta yi aikin gwamnati na karantarwa saboda tana da NCE. To shi ne yake cewa meye halaccin aikin gwamnati na karantarwa ga ya mace, kuma malaman maza ne da mata a gurin aikin, kuma shin ya halatta a kafa wa miji sharaɗi dole sai zai bar matarsa ta yi aikin gwamnati kafin aura masa ita? To bangaren tambayarsa ta farko, al'aslu kamar yadda muka faɗa a wani karatun da ya wuce, wani majalisi da ya wuce, cewa al'aslu shine mace ta zauna a gidan mijinta, shi kuma al'aslu ƙa'ida a kansa shine nema mata abin da za ta ci da sha da duk bukatunta da suka zama larura. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya tsara na zamantakewa tsakanin miji da mace. Su mata Allah ta'ala ce wa qarna fi buyutikunna, su zauna a gidaddajinsu, zaman su a gida akwai ayyukan da za su yi wanda shi namiji ba zai iya yi ba, ko da ya zauna a gidan ba zai iya yin aikin da za su yi ba in sun zauna a gida. Saboda haka kaga wani aiki ne nan suke yi. Sannan shi kuma Allah ta'ala ya ɗora masa nauyin annafaka. Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Da wannan nafaka din ciyarwar ne Allah ta'ala ya bashi shugabanci akan gidansa. Idan ya kasance miji baya iya yin komai a gidansa, ko kuma ya yi watsar da matarsa ita ke yi wa kanta komai, ko ita ke yi wa kanta ta yi wa 'ya'yanta, to zai rasa wannan shugabancin kawama din da Allah ta'ala ya bashi. Tunda Allah ta'ala da ya bashi sai da ya faɗi abinda ya sa ya bashi wannan shugabanci, ya ce ma faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. To kaga kowa an bashi wani assignment da zai yi. Ita mace aka bata assignment din kula da gida da duk abin da yake da alaka da gida, duk abin da miji zai je ya nemo ya kawo gida, ita ce mai kula da shi. Wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatihi, haka annabi ya ce mace mai kula ce da gidan mijinta, kuma ita za a tambaya, ita ce in charge, ita za a tambaya game da duk abin da yake gudana a gidan. Kaga ita ma wani aiki ne, nan ma wani office ne babba Allah ya aje ta a ciki. Shi kuma aka aje masa, aka dora shi akan ya fita ya nemo inda zai je ya nemo abinda za su ci su sha da abinda za su sutura da shi. Saboda haka bukatunsu shi kuma aka dora masa, da ko zai yi leburanci, zai koma mai zai yi, matukar dai ba haramun bane ya je yayi ya samu abinda zai kawo matarsa. Ita tana gida tana kula da ayyukan gida, shi kuma yana waje yana nemo masa abinda za su ci. Wannan shine rabon da Allah ta'ala yi, kuma wannan shine rabo na adalci. Idan haka a saba ma wannan, to al'umma za ta shiga cikin matsala. A ce shi mijin da yake ciyarwa da shayarwa da daukan nauyin gida gaba daya, a ce guraren da zai je ya nemi aiki mata su fito daga waje, daga gidan daji, su zo su kankane wannan guraren, shi a bashi a ce koma gida, su kuma a ce su zo a ba su aiki. Kaga an juya abin. Shi da zai kawo a ci
da zai ɗauki nauyi an kora shi gida ya koma ya kwanta, ita kuma ta zo ita da za a kai mata ta ci ta sha, ita kuma ta zo an ba ta aikin, kaga an juyar da abin. saboda haka da a ce za a ɗauki da a ce guraben da aka ɗauki waɗannan matan a ce maza aka sa, to za su ɗauki gidaddaji ne, kowanne ƙarƙashinsa akwai waɗanda za su ci su sha ya kula da su, a ciki har da matan akwai yara da sauransu. to haka ita mace wannan shine ka'ida a musulunci akanta, shi ma namiji wannan shine ka'ida a kansa. to amma akan iya samu saboda larura wani lokaci, ko saboda matar abin nan mijinta ya rasu sannan babu masu kula da ita, tana da damar da za ta fita kasuwa, tana da damar da za ta nemi aikin da ya dace da ɗabi'ar ta ya mace ta yi, musulunci bai hana ta wannan ba, tana da damar ta yi wannan. ko kuma ma mijin yana da rai amma ko ya samu wata rashin lafiyar da ba zai iya yin komai ba, ga 'ya'ya kuma suna da shi, to nan ma musulunci bai sa mata wato bai gitta mata wani shinge ba na cewa ba za ta fita ba, nan ma za ta iya fita ta je ta yi abin da yake daidai da shari'a. saboda haka ita matarka a cikin wannan yanayi babu dalili, sai dai idan kai ka kasa biya mata waɗannan buƙatu da musulunci ya ɗora a kanka, idan ka kasa ci da ita, ka kasa sha da ita, ƴaƴanta ka kasa kula da ita, to dole ne ta ci ta sha kuma ta kula da ƴaƴanta. saboda kaga dole ne ta nemo abin da za ta ba su, ta ba wa kanta, a nan baka isa ka dakatar da ita ba. amma har in kayi mata wannan, to babu kuma wani hurumi na cewa lalle wajibi sai ta fita. sannan inda aka halatta ko aka yarda cewa ta fita din, wajibi ne ta kula da dokoki na shari'a, ce wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, ba za ta rika caba kulliya tana fita ba, ba za ta je ta shiga inda za ta yi cakuɗe ɗaya maza da mata ba, inda za ta yi cakuɗe ɗaya da maza ba za ta yi ba, ba za ta shiga ofis ta kaɗai ta da wani namiji ba cewa wai abokin aikin ta ne, ko a aike su wani gari assignment da shi da ita, saboda haka su ɗau mota ko su hau ta haya su tafi a je wai abokin aikin ta ne. wannan duk in ta yi haka ta yi haramu. ko ta zauna da wasu tana hira kamar da take hira da mijinta ko take hira da ƴaƴanta ko ƙannanta, tana hira suna ba ta dariya tana ba su dariya, wannan duk sun shiga hurumi na shari'a. saboda duk inda ma aka halatta mata ta je ta yi aikin, idan har za ta keta wannan hurumi na shari'a, to ta shiga haƙƙin Allah kuma. saboda haka ko da mace ta buƙaci fita ta yi aiki, to dole ne na farko aikin ya zama ya dace da ɗabi'a ta ƴa mace, na biyu kuma dole ne ta kula da dokokin shari'a lokacin da za ta fita da inda za ta yi aiki, sawa'un koyarwa ne, aikin asibiti ne, ko wani irin aiki ne wanda za a buƙace ta a kansa, tabbata ta kiyaye abin nan. batun sharaɗi, duk auren da za ka ji an fara da sharuɗa, to wani auren zai zama matsala. ina ba wa masu neman aure shawara, duk auren da za a fara ba fa sharadi dangane da addininka ba ko halayyarka ko ɗabi'arka, a'a sharadi to fa zaka batta ta yi kaza, zaka batta ta je kaza, zaka rika batta tana yin kaza. in dai aka fara da wannan sharuɗan, to galibi aure bai kai labari ba. saboda haka in har kai ka yadda aka rataya maka sharadin kuma ka yadda, to ƙarshe zaka zo ka shiga cikin matsala. kai gashi ka ɗauki alkawari ka ce za a yi, kuma an zo ka ce kai baka yadda ba, to kaga anan dole a yi rigima, kuma bana jin akwai wanda zai iya raba ka da wannan rigimar. mun tsaya kan aya ta 35 ko za mu tashi wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. bismillahir rahmanir rahim. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا
كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. الله تعالى ولا تقف ما ليس لك به علم kada ka bi abinda baka da ilimi a kansa. inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. lalle da ji da gani da zuciya dukkan waɗannan ya kasance abin tambaya ne game da shi ranar gobe kiyama. wala tamshi fil ardi maraha kada kai tafiya a doron ƙasa kana mai takama. innaka lan takhriqal arda lalle kai baka isa ka tsaga ƙasa ba. walan tablugal jibala tula kuma baka isa ka kai tsayin duwar watsu ba. kullu zalika duk waɗannan abubuwa kana sayyi'uhu inda rabbika makruha mai munin sa daga cikin su a wajen ubangijinka abin ki ne. wannan ita ce wasiya ta 14. wala taqfu ma laysa laka bihi ilm kada ka bi abinda baka da ilimi dangane da shi. larabawa tun a jahiliya kafin zuwa musulunci sun kasance suna da ɗabi'a ta su rika maganganu akan abin da ba su da ilimi a kansa, su rika maganganu bisa zato, bisa shaci faɗi, bisa tsammani, su rika nunawa sun san abu alhalin ba su san shi ba, su rika nuna abu ya faru alhalin bai faru ba, da kamar irin attanu fil ansab, wato suka dangane da nasaba. a dubi wannan a ce wannan ba dan wane bane, ko wannan ba shine ubansa ba, wancan ba shine ɗansa ba, ko wane dan wane ne ba dan wane ba, ko dan wance ce, maganganu irin wannan wanda kuma ba bisa wani dalili ba bisa wata kwakwarar hujja ba, illa iyaka zato. daga ciki akwai idan sun ga wani ɗansa bai yi kama da shi ba, bai yi kama da babarsa ba, bai yi kama da baban ba, sai su ce ba dan shi bane, kawai shi kenan sai su kakaba masa cewa ba dan halal bane, ko kuma su ga cewa yayi kama da wani a cikin jama'a, cikin al'umma, su ga cewa ai yafi kama da wani, to kawai sai a jefa ma wannan wanda ya kama da shi din dan, ce ɗansa ne ba dan wancan bane. ko kuma idan so ga kalarsa ta zama daban, wato duk su farare ne su kuma sai aka haife shi baki ko baki sai a ce ai wannan ba dan su bane, shi ma sai a jefa shi zuwa ga wani can daban. ko kuma lokacin da mace za ta yi abin da mijinta zai yi tafiya ya barta ita kadai, shikenan sai a rika jifanta da makota, cewa makotanta suna binta ko tana bin makotanta. ko kuma idan wani dattijo mai shekaru tsoho ya auri budurwa kuma ta haihu, sai su rika cewa wannan dan ba nashi bane. irin waɗannan cece kuce da shaci faɗi da yarfe yayi yawa a cikin al'umma, to shine alqur'ani ya sauka bayan an hana su zina, an hana su cin dukiyar maraya, an ce su cika alkawari, an ce su, sai kuma wannan aya ta sauka wala taqfu ma laysa laka bihi ilm kada ka kuskura ka bi abinda baka da ilimi a kansa. haka duk wani abinda baka da tabbas, duk wani abinda baka gani ba, baka ji ba, kakkace ka gani ko ka ji. shi yasa wasu malamai suka ce wala taqfu ma'anarsa wala taqul, kada ka furta abinda baka da ilimi a kansa, kada ka ce za ka toho albarkacin bakinka akan abin da baka da masaniya a kansa. wasu malamai suka ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm ay la tarmi ahadan bima laysa laka bihi ilm, kada ka jefi wani da abin da baka da ilimi game da shi, kamar waɗanda za su jefi wani da zina, ko su jefi wata da zina, ko su ainihin jefa ma wani laifi wanda bai yi ba. kamar yadda Allah ta'ala ce wa man yaksib khati'atan aw isman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Allah ta'ala ce duk wanda ya kirkiri ya ainihin tsaururci wani laifi ko wata katobara sannan ya jefa ma wani wanda bai ji bai gani ba, faqad ihtamala buhtanan, to wanda ya dauki nauyin wani kage
da kuma wani laifi wanda yake mabayyana. Saboda haka ubangiji ta'ala ya hana ka jefa wa mutum abinda baka da tabbas game da shi. Qatada yace ma'anar ayar wala taqfu ma laysa laka bihi ilm ay la taqul ra'aytu wa lam tara wala sami'tu wa lam tasma' wa 'alimtu wa lam ta'lam. Kada ka kuskura ka ce ka ji alhalin baka ji ba, ko ka gani alhalin baka gani ba, ko ka sani alhalin baka sani ba. Yace fa inna allaha sa'iluka an dhalika kullihi, duk wannan abin in ya faru tare da kai Allah ta'ala zai tambaye ka game da shi. Saboda haka Allah ta'ala ya hana a cikin wannan ayar mutum ya gina wani abu, ya gina wani hukunci akan zato, akan shaci faɗi, akan tsammani, akan kawai wani tunani, gurbataccen tunani. Ubangiji ta'ala yana cewa ijtanibu kaseeran min adh-dhann ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kaseeran min adh-dhann inna ba'd adh-dhanni ithm. Ya ku waɗanda suka yi imani ku nisanci da dama daga cikin zato, lalle sashin zato zunubi ne. Malamai suka ce abinda ake nufi da sashi, akwai zaton da yake alkhairi ne, shine kai wa dan uwanka zaton alkhairi. walaula id sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira. saboda an yadda bal ma an umarce ka, an hore ka cewa yayin da ka ji wani labari mara daɗi mara kyau game da ɗan uwanka, to kai ka yi masa zaton alkhairi. Ma'ana ka yi ƙoƙarin ka samar masa mafita, ka ce watakila kaza yake nufi, watakila kaza ne yasa ya haka, ba halinsa ba ne, watakila a'a ba a fahimce shi ba ne, yi ƙoƙari ka ba shi mafita. Wannan zaton duk da ba ka da tabbas hakan yake nufi, ko da wannan dalilin yasa ya abin da ya yi, wannan zaton yana da kyau. Shi ce zanna almu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira. Ubangiji ta'ala shine ya kwadaitar da kai wannan zaton, to wannan zaton ba laifi bane, amma mummunan zato laifi ne. Inna ba'd adh-dhanni ithm, to ba'd adh-dhann shine mummunan zato, mummunan zato laifi ne. Allah ta'ala ya kushewa masu bin zato, in yattabi'una illa adh-dhann wa inhum illa yakhrusun. Ba komai suke bi ba face zato, ba komai suke yi ba face shaci fadi. Saboda haka ana san duk abin da zaka yi kai kokari ka samu hujja, ka samu dalili wanda zai rinjayar da abin da yake cikin zuciyarka cewa daidai ne. Ko da baka samu yaqini ba, amma kana da wani karfan dalili da zai baka rinjaye akan cewa abin da kake tsammanin haka yake. Mu duba za mu ga annabi sallallahu alaihi wa sallama hatta a harkar mafarki, ba ma abin da yake zahiri ba, abin da yake mafarki, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce yana daga cikin mafi ƙarya mutumin da zai rika faɗan mafarkin da bai yi ba. Inna min afra al-fira an yuriya ar-rajulu aynayhi ma lam taraya, wa an yuriya ar-rajulu aynayhi fil manami ma lam taraya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce yana daga cikin mafi ƙaryar, wato mafi ƙaƙagen ƙarya, mutum ya rika nuna wa idansa a bacci abinda bata gani ba. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallam yace iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhab al-hadith. Iyyakum wadh-dhann, ahirdinku da wato mummunan zato, domin zato yafi komai zama ƙarya, yafi komai zama ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace man tahallama hulman kullifa yawm al-qiyamati an ya'qida bayna sha'ratayn wa laysa bifa'ilin. Yana cikin sahih al-Bukhari. Man tahallama hulman, wanda ya ƙaryar mafarki, kawai ya ji ana bada labari na mafarki, shi ma ya ga cewa dole ya bada wani labarin da za a yi dariya ko za a saurare shi, saboda haka sai ya ƙaryar wani mafarki da bai yi ba. Annabi ya ce to ranar gobe kiyama za a bashi wato silin gashi guda biyu, a ce sai ya daure, sai ya hada su ya daure, kuma ba zai iya ba. Kaga ashe kenan yana cikin garari. Saboda haka wannan aya ba ƙaramin ƙa'ida take kafa mana ba, tana gaya mana wata ƙa'ida babba ta zamantakewa, wacce idan mutum ya bi ta to zai zauna lafiya a duniya, kuma rayuwarsa za ta yi kyau tsakaninsa da jama'a, rayuwarsa za ta yi kyau tsakaninsa da Allah. Domin ita ce ƙa'ida ta at-taharri wa tafabbut, ƙa'ida da take kiran ka zuwa ga ka tsaya ka bi abu keke da keke,
ka tabbatar da shi ka kalailaice kafin ka yada shi, ko kafin ka yi hukunci a kai, ko kafin ka yi zargi, ka tabbatar da abin da kake so ka faɗa ko kake so ka yada ko kake so ka gina hukunci a kansa gaskiya ne. Wannan shine husnul ra'ayi, shine kyakkyawar ra'ayi wanda ya kamata a ce mai hankali, mai tunani, mai hangen nesa ya gina rayuwarsa a kansa. Kuma suna daga cikin yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum na ya dace da gaskiya, wato bin abu da bin kwakwafinsa da bin sa keke da keke da bin diddigensa don ya gano hakikaninsa. Wannan zai taimaka masa duk cikin wani lamari wanda ake cece kuce a kansa, ko ake hayaniya a kansa, ko ake jayayya da rigima, shi ya iya dacewa da abin da yake gaskiya. Saboda haka a mu'amalar ka tsakaninka da Ubangiji, kada ka jingina wa Allah ta'ala abin da bai faɗa ba. Duk wani abin da za ka faɗa ka jingina wa Allah ta'ala, to ka tabbatar da cewa Allah ta'ala ya faɗi wannan, ko hukunci ne za ka jingina wa Allah ta'ala, to ka tabbatar da cewa ya faɗi wannan, domin yana daga cikin mafi girman laifi, kusan ma shi ne ma laifin da yake haifar da dukkan wani babban laifi da ake yi wa Allah ta'ala, alqawlu ala Allah bila ilm, kai maganar da baka da ilimi kuma ka jingina wa Allah ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala da yace qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghy bighayri al-haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, sai ce wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Qul kace inna ma harrama rabbi al-fawahisha, kadai ubangiji na ya haramta alfasha ta zahiri da ta baɗini, ta fili da ta ɓoye, ma zahara min hawa ma baɗan, ya hana laifuffuka, ya hana zalunci ba bisa gaskiya ba, wato babu wani zalunci da ake yin sa da gaskiya. Saboda haka wannan sifa ce kashifa, wal baghy bi ghairi al haqq, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana, ko ku hada Allah ta wajen bauta da abinda bai saukar da wata hujja akan hada shi da ita ba. Wannan shi ma malam yunazzil bihi sultana sifa ce kashifa, don babu wata shirkar da take da hujja. Sai ya rufe da cewa wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Wannan malamai suka ce to wannan jumla ta karshe, ko ku faɗi wata magana ku jingina wa Allah abinda ba ku da ilimi a kansa. Suka ce to Allah ta'ala ya rufe da wannan magana, yasa ta ita ce ta koli, saboda duk abubuwan da suka gabata zai iya zama sun samu asali ne da gindin zama daga wannan ta ƙarshen, wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. Saboda haka ita ce jima'ul fawahish kulliha, take tattaro duka aikin laifuffuka, alqawlu ala allahi bila ilm, innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Allah ya ce shedan yana umarta ku ne bis-su'i, da mummunan hali ko mummunan aiki, wal fasha yana umarta ku ne da alfasha, miyagun ayyuka, cewa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun, ko ku yi magana wacce take ba gaskiya ba ku jingina wa Allah. saboda wannan ba karamin laifi bane kai magana ka jingina wa Allah ta'ala, ka yanke wani hukunci wanda Allah ta'ala ba shi bai yanke shi ba, kuma ka ce hukuncin Allah ne. wannan yana daga cikin wato alqawlu ala allahi bina ilm, kuma sabawa ne ga wannan fada wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Sannan wanda zai jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam abinda bai fada ba, wanda zai yada hadisan ƙarya, hadisai wanda basu tabbata ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wannan bai bi wannan doka ta wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, ma dinnan mu duba, ma ce nakira ce, ismul mausul ne, saboda haka dukkan wani abu ya shiga nan. saboda haka hatta hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam sun shiga nan. duk wani hadisin da za a jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam wajibi ne akan ka bibiya, ka bincika, ka tabbata cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya inganta, ya faɗa. ka samu wata hujja daga maganganun malamai masana wanda suka ce hadisin nan sahihi ne, ko sahihun ne, ko sahihun li ghairihi, ko hasanun li ghairihi, to a wannan lokacin ka bi abin da kake da ilimi a kansa sai ka faɗa.
amma abinda ba ka da tabbas a kansa tana yiwa ya zama hadisi ne na ƙarya tana yiwa wani hadisi ne da wanda ko isnadi ba shi da shi, tana yiwa hadisi ne wanda ya shahara a gurin malamai cewa ƙarya ne ba gaskiya bane, tana yiwa ya zama hadisi ne da'ifun jiddan mai rauni kwarai da gaske, tana yiwa hadisi ne wanda yake da'ifun ne mai rauni ne wanda ya shiga cikin da'irar zannu, ya shiga cikin da'irar zato. To duk yana iya yiwa ya zama haka ne, amma baka tabbatar ba sai kai watsa kace annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce, to anan kai ma ka shiga cikin waɗanda suka yi abin da ba su da ilimi a kansa, suka bi abin da ba su da ilimi a kansa. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a yi masa ƙarya, ya tsawatar game da haka. ce man kazaba alayya muta'ammidan falyatabawa maqalahu minan nar, wanda duk zai mun ƙarya da gangan to ya tanadi masaukinsa mazauninsa a gidan wutar jahannama. a warwaya annabi sallallahu alaihi wasallam man qala alayya ma lam aqul falyalijin nar, duk zai je faɗa wata magana da ban faɗa ba ya jingina mun, to kawai ya kai kanshi wuta. wato wannan ya ko ya so wuta zai tafi, shi yasa aka ce ma falyalij, ya je kawai ya kai kansa, dan ko bai kai kansa ba akwai masu kai shi. Allah ka kiyashe mu. saboda haka ƙarya ga annabi sallallahu alaihi wasallama ba karamin abu bane, ce innal kadhiba alayya laysa ka kadhibin ala ahad, ƙarya gare ni ba daidai take da ƙarya ga wani ba. annabi sallallahu alaihi wasallama idan kai ƙarya ka jingina masa, shari'a take zama, mutane za su fahimci cewa to wani abin addini ne, za su rika bautawa Allah da wannan abin, za su nemi yarda Allah da kusanci da Allah da wannan abin, kuma abu ne da zai ci gaba da dorewa, su gadarwa da ƴaƴansu, malamai su gadarwa da ɗalibansu, haka nan a yi ta tafiya har alkiyama ta tashi, saboda abin da ka jingina annabi sallallahu alaihi wasallam abin ne da zai zama addini. ba daidai yake da wani ƙarya da zaka yi ma wani abokinka ko wani dan uwanka ko wani mahaifinka ko wani abu, takila iya area da shi wannan mutum yake, wanda ake jin magana sa iya nan abin zai shafa. saboda haka kaga wannan ma yana daga cikin rashin aiki da wannan nasiha. haka nan abin da ya shafi fatawa, sanda za ka yi fatawa to yi ƙoƙari iya bakin iyawarka ka faɗi abin da kake da ilimi a kansa, abin da ka san ba ka da ilimi a kansa ka ce la adri, shi ma wannan ilimin ne. duk wanda aka ce da shi la adri to an bashi wani ilimi, kai ya ce ba an sa masa fatawarsa ba. duk wanda ya tambaye ka ka ce ban sani ba, to ka bashi ansa, domin anan kana cewa da shi ya je gurin wanda ya sani ya tambaya. idan har annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ta'ala ya umarce shi da ya faɗi kalmar ma adri, kul ma adri ma yuf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilai, ka ce ni ban san me Allah zai yi da ni da ku ba. ma adri, kalmar ma adri ban sani ba. annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ma adri ko la adri atubba'un kana mal'unan am la, ban sani ba. tubba da Allah ya faɗa cikin suratul ahkam, mal'un ne, la'antacce ne ko a'a. la adri a zulqarnaini kana nabiyyan am la, ban sani ba zulqarnaini annabi ne ko ba annabi bane. annabi ce la adri, ban sani. la adri a uzairun nabiyyun am la, ban sani ba uzairu annabi ne ko ba annabi bane. la adri al hudud kaffaratun am la, ban sani ba haddi da ake yi, haddin zina, haddin kazafi, haddin shan giya, kaffara ce ko ba kaffara ba ce. to idan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ya atihi alwahyu min fawqi sab'i samawat, da yake samun wahayi daga Allah, shi karan kansa yakan ce la ajri, to waye kuma yafi karfin la ajri? babu shi. shi yasa zaka ga sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suka kanana ta wannan mutum. ibnu mas'ud yana cewa abinda kake da ilimi akan sa ka faɗa, ka yi magana a kansa. abinda ba ka da ilimi a kansa ya ce ka ce Allahu a'lamu. abinda ba ka da ilimi a kansa ya ce ka ce Allahu a'lamu. ce ga annabi sallallahu alaihi wa sallama Allah ta'ala ce qul ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana min al-mutakallifin.
ba na neman ku biya ni wani lada akan sakon da nazo muku da shi daga Allah, kuma ba na daga cikin masu matsawa kai, abinda baka sani ba ko abinda bai zo maka ba ka ce kai ya zo maka. Wannan tarbiya ce da malaman farko suke da ita, tarbiya ce da malaman farko suke da irinta. Imam Malik wani ya yi tattaki daga guri mai nisa ya zo masa, sai ya tafiyar wata 6, an ba shi wata fatawa ya zo ya tambaye Imam Malik, saboda an ce da shi ba kamar sa. Da ya zo ya gabatar da wannan tambayar sai ya ce la uhsinu, gaskiya ban san wannan ba. Mutumin nan sai irin ya gigice, kamar shi da babu nabiyansa a Madina kuma ya ce bai sani ba. Ya sake taba shi ko bai ji tambayar ba, ya sake na ce nace maka ban sani ba. Ya ce to me zan je in ga mutane na, gashi sun biya kudin guzuri da waye da waye da waye, na yi tafiya doguwa akan in zo gunka, kuma na zo in koma in ce musu ce ka je ka ce na ce ban sani ba, ba shikenan ba shikenan ba. Haka Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr, shi ma wani ya zo ya tambaye shi, ya yi masa tambaya sai ce ban sani ba, sai ce baka gane tambayar ba, wato kamar da ya gane tambayar ba zai ce bai sani ba, sai ya sake maimaita masa, ya sake cewa ban sani ba. Wani dattijo yana gurin yake taba Al-Qasim ibn Muhammad, lokacin shi kuma yana matashinsa, yake cewa tunda nake zama a gurinka baka taba birge ni ba irin yau, saboda akalla ba komai ba ka bashi wani darasi da zai koma da shi ma ya fahimci cewa a yayin da aka rubuta tambaya abinda bai sani ba shine ce la adri, ban sani ba. To a wajen fatawa ma shi ma wannan wajibi ne, kada ka kuskura ka tsoma kanka fagen da ba naka ba. To a gaskiya babu wani lokaci da ake yi ganganci, ake yi wa ilimi na musulunci hawan kawara irin yanzu. A gaskiya ba ma jin kwarjinin ilimin, baya ba mu tsoro. Da zarar mutum ya dan karanta littafai 1, 2, 3 to jikinsa rawa yake ya bude majalisi, kuma in ma shi bai yi tunanin haka ba za a samu masu zugo shi, to ai ya kamata a bude mana majalisi, a sa mana karatu. Da yana dan zuwa daukan karatu, da zarar ya bude nashi majalisin to shi ma ya zama gangaran, babu maganar kuma ya je karatu kuma shi ma yanzu shi ake zuwa gurinsa, ba shi yake zuwa gurin wasu ba. Saboda tun daga lokacin an gama cutar da shi, amma bai sani ba, yana ga cewa likafa ce ta ci gaba, bai san ci gaban mai haƙa rijiya ba ne. to saboda haka akwai irin wannan, za ka ga ba wuya yanzu nan sai ka ga mutane suna ta yada abubuwa, musamman yanzu da harkokin nan na zamani, wannan abin nan dandalin nan na sada zumunta irin su Facebook din nan, yanzu nan sai ka ga mutum ya je ya kwabo hadisi ya zo ya yaba kuma yana ta turawa. Wasu za su ɗauko labari ko wani fatawa ko wani hadisi ko wani hukunci ko wata falala ta ƙarya, amma har a riƙa roƙonka a ƙarshe cewa dan Allah ka taimaka ka yada. Bayan an gama bayanin ƙarirayin kuma sai a ce wai ana ka taimaka ka yada kai ma Allah zai baka lada. Wani da an turo masa, saboda waɗanda suke irin wannan ture-turen galibi wasu ma ba sa karantawa, da an turo zai duba ƙarshe ne, da ya ga an ce ka yada za ka samu lada sai shi ma ya tuttura. To kaga irin wannan abu ne wanda ba a taɓa samun irinsa ba. A da can in an yi ƙaryar aka ɗau lokaci kafin ta game ko ina da ina, amma yanzu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ka ga ta game duniya gaba ɗaya. Kana nan a Bauchi da ka jefa wani abu a cikin wannan wanda yake China ko yake Jamus ko yake wata ƙasa can wata uwa duniya, sai ka ji shi ma ya tafi, shi ma ya shiga yaɗawa, labari ya kai masa. To kaga babu wani wato wani bala'i da ya kai wannan ƙaryar da za ka yi ta yanzu nan ta gama ko ina da ina. Nabi sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Samura ibn Jundub yana cikin sahih Bukhari da Muslim, lokacin da mala'iku suka yi tafiyar nan da shi cikin barci,
sun je sun nuna masa wani mutum ana masa wata irin azaba, za a zo wani a tsaye wata gabjejiyar halitta a kansa, a sa masa ƙugiya a haɓarsa ta dama, a farke sai ya haɗu da ƙeya, sannan a dawo ta hagu a ɓarke ta ita ma sai ta haɗu da ƙeya, kafin ya gama wannan ya kuma nanewa ya kuma dawowa, haka yake ta yi yana farka bakin wannan mutum. Annabi ya tambaya shi kuma wannan me ake masa wannan azaba? Mala'iku suka ce wa annabi sallallahu alaihi wa sallam, wannan shine ar-rajul alladhi yakdhibu kizbatan fatablughu al-afaq, shine wanda yake yin ƙarya amma dan da nan ta gaure ko ina duniya, ta shiga ko ina duniya. A wancan lokacin sai ka tsaya kana ta tunanin ya za a yi mutum ya yi ƙarya ɗaya dan da nan ta game duniya. To gashi yanzu abin ya zama abu ne sarari, kowa zai iya fahimta. To wannan yana daga cikin bibiyar abin da baka da ilimi a kansa. To haka nan mu'amalarka da mutane, mu'amalarka ta yau da kullum, kada ka zargi mutum akan abin da baka da hujja a kansa, kada ka jefi mutum da jita-jita da naji da an gaya mun da ina zaton da a tsammani na da yayi kama da lokaci, ai yayi kama da wanda ai da ka gan shi ka kalli fuskarsa ai zai aikata, zai yi, ba bincike ya kama da mutum. sawo irin wannan ubangiji ta'ala ya hana. Ya ayyuhal ladzina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, haka Allah ta'ala ce, ko yaki kuka fita fi sabilillahi to ku yi bincike. kaga dai guri ne na hatsaniya na tashin hankali, amma Allah ya ce fatabayyanu. Ko anan ba a yadda kai aiki da zato ba da tsammani sai bayan kayi bincike. Shi yasa ubangiji ta'ala ya haramta mutum ya jefi dan uwansa da zato, ya kama dan uwansa bi jahala. in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ta'ala ce idan wani fasiki ya zo muku da labari to ku bi diddiginsa, ku yi bincike. A wata ƙirar fatathabbatu, ku nemi ku tabbatar da hujja tukunna. An tusibu qauman bi jahala, ka ku je ku auka ma wasu mutane bisa ga rashin sani, fa tusbihu ala ma fa'altum nadimin, ku wayi gari kuna da na sani akan abin da kuka aikata. Malamai suka ce wannan bi jahala da Allah ta'ala ya ce ya nuna kenan koda wanda zai zo maka da labarin baka tabbatar fasiki bane, amma baka san waye ba, ba ka da tabbacin adalarsa, to idan ka ɗauki maganarsa ka yada to ka shiga an tusibu qauman bi jahala fa tusbihu ala ma fa'altum nadimi, sai ka wayi gari kuma kana da na sani akan abin da kai. To Allah ta'ala ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka bi abin da ba ka da ilimi a kansa. La taqfu, za mu ga la ce annahiya ta shiga fi'ili mudari, la idan ta zo tare da fi'ili mudari tufidul umum lianna fi quwwati dukhuliha ala an-nakira, daidai take da a ce la qafwa, babu kakkabi, saboda ka kowace irin bibiya, kowane irin bi da riko da aiki da abin da yake ba ilimi a kansa Allah ta'ala ya haɗa. Sannan ya ce ma laisa, ma ɗin ita ma na kira ce, ta ƙunshi dukkan wani abu da, ko kuma mausula ce, ta ƙunshi dukkan wani abin da Allah ta'ala ya hana. Saboda haka abin da ya shafi aƙida ne, abin da ya shafi ibada ne, abin da ya shafi mu'amala ne, abin da ya shafi zamantakewa ne, abin da ya shafi ciniki ne, abin da ya shafi komai ya shiga cikin ma laisa laka bihi ilm. Matukar dai ba ka da tabbas a kansa, idan ka bi shi to ka shiga cikin wato wanda ya suka keta wannan doka ta ubangiji. Ubangiji ta'ala ce wala inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula, lalle da ji da gani da zuciya dukkan waɗannan waɗanda za a yi tambaya ne game da su. Insha Allah wannan gaba lokaci yayi, sai dai zuwa gobe insha Allah
za mu karkare bayaninta domin akwai abin cewa a karkashinta da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ta'ala ya ba mu lada wanda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya yafe mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi